kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Allah tabara mai girma, sarkin da ya yi ƙur'ani ya yi surar tabara mai girma, ka tallafe ni ka ban hikima karan basira mai girma, rera waka kan saukar mu ta ƙur'ani mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Karo salati rabbu gurin abban su zara mai girma, banzan da shi ya fi kowa har gun kyau na sura mai girma, sa'alihi da sahabbai rabbu asa da zara mai girma, harshe hanan mu kamar tijjani da kaulayi shehu barhama. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah mai girma, dan shi ya samu kayo saukar mu cikin kamala mai girma, mun sauke alkur'ani sari da nura jumla mai girma, to kun ga dole mu gode wa Allahu sarki mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Yan uwa kusa ne a gare na akwai bayani mai girma, kan martaba da isa darajojin Qur'ani mai girma, domin ko littafi ne wanda yake ta nuni mai girma, mu san ibada har da hukunci don mu samu dukkan girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Shi martabar Qur'ani ta wuce da fahimta mai girma, shi ne yake wanke dukkan zukata su yi tsafta mai girma, inda ka yau sauka to lalle ka azurta mai girma, da arzikin duniya da kiyama yan uwa sai mai himma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Da fari zan yi kira ga iyaye duk mu farka mai girma, mu sanya yara su je makaranta babu shakka mai girma, domin kwashi ilimi haske ne ai hakika mai girma, mai haska duka duhun jahilci baya shi a gurin nema. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Sannan ko yara miyo ladabi sannan biyayya mai girma, ga malamai da iyaye kadda mu ba su kunya mai girma, miyo abun da suke so kar da mu kauce hanya mai girma, kayo haka albarka zai zo gare mu mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Akwai hadisin da ya kira fi arba'una mai girma, mu sanya yara su soma mu da abun rukayya mai girma, wudbi alil baiti rasulillahi hanya mai girma, sannan mu sanya su ta karatun Qur'ani mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma. Har annabawa wasu littafi aka ba su mai girma, ciki da attaura linjila aka ba su mai girma, amma ba alqur'ani
ne babban cikinsu, mai girma domin ko shi ne cikon addini baya shi a gurin girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma Inda ka samu ka yau sauka ka goda Allah, mai girma domin ko an zabe ka cikin bayi na Allah. mai girma Sannan ko za ka zamo lamarin ka akwai kamala. mai girma Ya rabbi sa Qur'ani ceton mu dan da mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma To bi salam nan nake so za ni tsaya da waka. mai girma Hamdan kasiran sadu da nura muke wa Allah. mai girma Don shi ya sa muka yi saukar mu cikin kamala. mai girma Sai godiya gun wanda suka yi ɗawainiyar mu mai girma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma Sai gaisuwa gun wanda suke dora a hanya. mai girma Irin su malam siraja gare shi nake biyayya. mai girma Har ma da malam sani na gwamba ciki na sanya. mai girma Sai malami na Shak Ibrahim nan goshi ke da ɗan himma. hamdan kasiran mun gode wa ilahu Allah da ya ba mu iko mun kai saukan Qur'ani mai girma hamdan kasiran